Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na shiga Ramadan nake so ne magana akan atharin zunub alasiyam, wato tasirin da zunubi saban Allah yake yi akan mai azumi idan ya sabi Allah. Shi zunubi a cikin azumi zamu kasa shi kashi uku. Na farko, akwai zunubin da rage maka lada zai. Na biyu, akwai zunubin da bata maka azumin zai gabaki daya. Akwai kuma zunubin da dauke maka ruhin azumin zai. To shi zunubi wanda zai bata ko kuma ya rage maka ladan azumin ka shine zunubin da zaka yi shi na husuma ko na jayayya ko na bata wani ko na zagin shi. Kaga zai rage maka ladan azumin ka. Don haka Allah ya hana a yi husuma, kada a yi zagi. Zunubin kuma da zai bata maka azumin ka, misali kamar jima'i da matarka ko kuma cin abinci da gangan, shi fa wannan bata azumin ma zai gabaki daya. Sannan a ƙarshe sai zunubin da zai taɓa ruhin azumin naka, na kusanta ka ga Allah, na cewar aljanna ta zama makomanka, na cewar ka zama kana kusanta ga Allah. Shi irin wannan zunubin kaga kenan gabaki daya zaka yi azumi ne, amma a sunan kayi azumi amma kawai ka manta shi kai, domin ba azumi kai ba. Ka dai rike baki, amma kusantar da aka ce ka samu takawa a ciki baka same ta ba. Da wannan ne zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.